waɗanda shari'a ba ta haramta ba, to duk da su in ka yi sai a baka lada. Ga misali mala ya ce kan nauni kamar kwana, wal akali wa shurb da ci da sha. Ai kaga shi kwana da kai ne bai cikin nau'ukan mai ibada, kawai al'ada ce haka Allah ya tsara rayuwar. To in ka zo wurin kwanan sai ka kyautata niyya, kai bari ka kwanta da wuri, ba za ka yi tafiyar hashabe, bari 10 na yi ka kwanta don ka samu cikin dare ka tashi ka yi ƙiyamun laili ko ka yi istighfari ko ka yi kaza ko ka yi nazari ko ka yi kaza, nazari na harka addini ko kaza. To wannan kwanan da ka yi da wuri sai a baka lada. Mun gane yanzu? Haka ka je kwanan sai ka kwanta da shari'a ta ce ai ka karanta kaza, ka yi kaza, ka yi Allah, ka yi mene, ka kwanta gefen kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sai a baka lada kamar me, kamar ibadar kai, kamar wanda ya je ya yi sallah ne a masallaci. To irin wannan haka nan ma da ci, ma'ana da cin abinci. Kaga shi cin abinci shi da kane ba ibada bane. Duk cikin nau'ukan ibada baka ji ana kora sai a ce maka wal akalu da ci, kakkace mana wallahi, kakkace zaman ka shi ba ibada bane. Rashin ci in kayi da niyya shi ke zama wa ibada, don shi ci haka aka rayu, haka an ka tsara rayuwarmu, ba a zama ba a ci. To cin ma da yake al'ada, to in ka kyautata niyya kuma ka bi shi a tsari mai kyawu sai ka samu lada. Irin wannan wurin ci sai ka ƙi cin haramun, to kaga shi kenan za a baka lada, ka ci halal. Wurin ci ladubban nan da annabi yake magana in za ci abinci ce sai ka yi da ladubban, saboda ka san annabi ya ce a yi, don haka ka yi don son annabin da ya mai da'a da girmama shi da samun lada, shi kenan sai a baka lada. Ka ci abinci cikin ka ya cika, wani ma ya ci, wance ta ci, kai sai ka samu lada, wani bai samu lada ba illa ɗaya ya ƙoshi. Ko ka ci kana ganin cewa to bari ka ci abinci saboda azumi za ka yi, bari ka tashi ka yi sahuru ka ci ka sha, to kaga cin ka da sha kaga mai menene, mai ma'ana ne. Irin wannan mala ya ce muna wa shurb da kuma shan da mutum ke yi.